tukunya fa na je fa iya ta dora ta shiga daki da zaune ɗaya da na ga ƙarshen tukunya amma uwa ban ci Allah ya ko na haram ne ko na haram ne wani ya ajiye da ne wa iya aka zama wallahi in cinye in bai Allah kuma wai kai ha bawa wai ina tunanin abincin nan babu idan da zai gani me bi abokina yana can yana ta jin yunwa bara mu je da kani sai hi mu je mu kulle abincin nan mutumina kai da za ka zo da sallama aka ta cikon addini ga alamar yunwa na ta tabbata a idanunka da bakinka sosai ma kuwa ai na gaya ma zuwa ne na sato abincin kaka na zo mu dan gyagije ai muna daya abincin iya na je ta dora ta higa daka kan ta fito na cinye bara na fara kai ba na so ka fara ci bara na fara ka addini ce kama mai hi fara ci yau kuwa kai ka dinga ci zan kirga ci so goma ya ka iba so goma daya kai wai so nawa ka ci so uku fa hingin uku a da ka samu wannan abincin ne ai mugu ba za a yi kai ba ka gama ba daya na ka ci ɗan yarta daya ɗan takwai wallahi tuwo ne kai ba hidi ba ɗaya tafi ba ɗaya za kai daga kai wallahi ɗaya kaɗan kai ta yawa la ta yi ka tafi kalla hanya mana ta yi ka tafi kalla hanya daga ta yi nan ne hege da wani wandonsa tun na wannan kakan nayi ba'a ne wai kullum a gida su ringa dafa mana naman kaza ni na gaji da cin naman kaza ni me suka baka za ka bayin gaban nan baka naman nan to dan Allah ka ga badan naman ne da kani ga Allah naman kaza ne duku saboda batun da na haje da kai to shi ke nan ya san mu da ma ka ga ya kana da kai wannan fa lemon na karbo zan sha da shi ya kare abin da ya sakamakon ne wata gidan mu fiya wata koya ta sha to shi ke nan babu matsala sai mun take da abaje bara uba an dade ba haɗu ba ta bara taurin gudu mun gode ma. Kai, rabe ki ta samu. Na zo ma da tsarawa.
kan shi. Su ɗaya ake yi. Ni ma iya ce ta ban kawa. Su daka ban. Mu gani. Tura uban nan kai ai ba gidan ne. Kayan nan kai ba kai. Ɗaya haka mun gabatar da kanmu. Assalamu alaikum masu sauraron mu da kallon mu. Ni ne wanda aka fi sani da Idris Jibril inkiya ɗan Hausa comedian. Ina miƙo jinjina ta farko ga babban mai gidana, gatana kuma maganin kukana, wato Alhaji Malam Musa fi ƙarfi inkiya dameji. Ubangiji Allah ka ƙara man lafiya da ɗaukaka da nisan kwana. Allah Ubangiji ka ci gaba da bashi iko da damar kula da mu, da damar nuna mana soyayya fiye da yadda ake nuna mana yanzu. Muna jin daɗin abin da ake mana. Sannan muna muku tallan sabon YouTube channel ɗinmu da muka buɗe mai suna ɗan maigari TV, domin za mu fara an taya muku kayayyakin mu sababbi, galla, dalla, tafka, sambaɗa. Me da aka ce ɗan cakwai? Yawwa, salamu alaikum masu kallo da masu sauraron mu. Ni ne naku wanda kuka sani Yusuf, ma'ana Joseph inkiya a cikin YouTube ɗinmu channel ɗan cakwai. To muna godiya ga Allah wanda ya bamu damar mu zazzauna mu tattauna, ba ma jan kowa da rigima. Harkan mu ba ma jan kowa da faɗa, ba ma jan kowa da rigima. Muna fatan Allah ya dafa mana mu zama maɗaukaka a sunan garinmu. Sannan kuma ina miƙa godiya da jaddadawa ga mai gidanmu maganin kukanmu.